hafsa ta biyo sayyidina umar, domin lokacin da wani abu ya hada su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sake ta, sai ga jibril daga sama, inna allaha ya'muruka an turadda hafsa li'annaha kanat sawwama qawwama wa kana zawjatuka fil janna. sai Allah ya aiko jibril cewa kamar da hafsa ta kasance mai tsayuwa da daddare, in dai ba manzo Allah yana ɗakin ta ba ta bacci, kwana take sallah, sannan da safe ta wuni tana karatun Qur'ani kuma ta dau azumi. shi yasa ma lokacin da aka rubuta mushafi ai ta ba ta aji mushafin da aka duniya gaba daya, kofin Qur'ani da ake da shi kwaya daya a duniya yana hannun Hafsa lokacin. ita ce mai karatu kullun sai ta dai sauka duk sati ta yi sauka. Hafsatu bintu Umar lokacin da mijinta